Majalisar mai shayi, majalisar mai shayi ta makarantar kan labarai ne. Nan za ka ji zancen sharri, za ka ji yo alkhairi. Majalisar mai shayi. Na'am. Lafiya. Kan mazona, kan zo abinda na sa na ci koko ya zo na. Mama Didi kai na ci ko? Ina ji ka kenan. Gwamnati na ko makaranta. Wurin mun ya karatu na skill acquisition. Ba ina ji abin da kana zo. Shine masawan da kira shi yankin fasaha ba. Shine kayan na so koya electrician ne to. Kayan na so koya talalli ne to. Kayan na so koya walida ne to. Walda ko? Na. Kayan na so koya carpenter ne to. Ko mai kusa ma ina sake karen limi ne ya kusa ta. Baba Alako, to yanzu kana nufin mu da tsufan da namu zamu je mu shiga wannan makarantar Kware! Eh? Kware! To Allah wa injiniya sila albarka. Ko ka ne ya taba ya karatu kai you are coming. Ko ka bai taba ya karatu ba you are coming. Baba Alako yana da tambaya. Ina cikin. To shi wurin koyon sana'an nan ta ina za a fara? Kamar kusan da nake yin nan, ina ji za a iya ƙara min ilimi a kan shi. Kamar kai da sana'a na kai na sana'a kadan kai ba san ne dukan bai. An na sake kara maka basira kuma. In ka ne ya kiso a sake kara maka diplomatic of kiso. To Baba Alako, ko shi form din nan ana siya da kuɗi ne ko ko yaya ake? Free of charge. To Baba Alako. Shi makarantar nan kamar na ji an ce wai kuma ma na yi koyon dinki a wurin. Number one. An ce ana yi saka ma wurin. Number two. Ana yi kwalliyar nan. A wurin din. Ana yi kiso ma duka a wurin din. Duka. Ai kuma ka tantan yi ta lamari na yi rake su makarantar ni ma. Kamar ne da bai yi karatun nan ba ba shi da matsala ba dan ta yabi na. You finish it all right. Gaga na mutuwa ganya abu wanda shebu bala ku sana fada. Makaranta wannan sun shiga fom. Sun shiga sun yi karatu. Sun ci sun fita. Wannan ne sun saka shi. Kimakin yi wannan da kanki. Nan na sun yi shi. Yaron na wasu guda uku suna nan ba su ta. Wurin kace. Duka ne na sana biya su kofi. Da sanana wanda ne sun yi. A lalle ma da dole ka ci indomi bi da Je mu yi magana wallahi magana da kai din. Kame ni. Ba sha me. Magana din yayi kyau. Muna kaman bera ne ba. Da biya. lalle bana kwado da bera dai Tamu fita. bai shi kawai da manya da buba. Je mu zo. Sai a shigo gari akwai handwork. Yawwa. Handu da walk ba. Yawwa. Handwork. Handu da walk. Da mu yi sana'a. Wurin koyon sana'a gwamna ya yi amfani da kwakwalwan shi ne ya ce to a buɗe wurin nan ko da ma ka gama university ne mu kullum kamar da muka saba da ni da yar uwana Amina bayan ta karya muku dan kwali ni kuma sai in da hula. Baraya Bangar ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Teburin mai shayi kwarai ana samun labarai, wasu na furta gaskiya wasu ko sai da su sarrai.